sannan sifa ta hudu arruju ila fahmi salafi salih. A aqida ahlus sunna wal jama'a baka fassara kanka, duk abinda sahabbai ba su fassara ba to ka bar shi, kuma in ka tashi zaka fassara abu to kuma zuwa ga fassararsu zaka zauna lafiya. me sahabbai suke a kansa? manzo Allah sallama da yayi bayani akan cewa al'ummarsa za ta kasu gida 73 sai ya ce dukkaninsu wuta za su shiga wuta, ba za su dawoma a wuta ba, za su shiga wuta, za a musu azaba gwargwadon bid'o'in da suka kirkira. sai ya ce sai firqa daya, sai jama'a daya. Sahabbai ba su yi ƙauran baki ba, sai suka ce su waye? sai manzo Allah sallama ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, su ne wanda za su tabbata akan abin da nake kai yau ni da sahabbaina. ashe duk fahimtar da za ka yi ka koma zuwa ga fahimtarsu za ka zauna lafiya.